ga sababbin shugabannin sakatarori na ƙananan hukumomi na yankunan jihar Adamawa na ƙasar Kamaru. Mambobin su bakwai ne aka zaɓe su domin su tafiyar da wannan ƙungiyar. An zaɓe su ne cikin limana a babban taro da ƙungiyar ta gabatar, wanda mambobin za su kwashe shekara uku suna tafiyarwa na ƙungiyar. Na gode ma sakatarori na ƙananan hukumomi na jihar Adamawa da suka zaɓe ni a matsayin shugaba, kuma za mu iyakan ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ci nasara ga burinmu. Mun yi amfani ne da dokar gwamnati guda biyu na shugaban ƙasa na tsarin tabbatar da sakatarori na ƙananan hukumomi, da wannan kuma ya kawo tsare-tsare na tafiyar da aikin sakatare na ofishoshin magajin gari da kuma ƙananan hukumomi, inji Ibrahim Nana a matsayin shi na shugabar ƙungiyar. Da wannan ne zai ba mu dama mu gabatar da ayyuka mai yawa yanda kuma ya dace. Wannan haɗuwan da zai ba mu daman tabbatar da soyayya da ƙauna tsakanin junanmu, inda za su riba ƙwarewa da matsaloli da za su fuskanta a tsawon lokacin da suke shugabancin. Sakatare shi ne ke tafiyar da dukkan tsare-tsare da aka tabbatar da kuma matakai da ake ɗauka, shi ne kuma mai makulli na ƙofa na tafiyar da ayyukan gwamnati na ƙananan hukumomi wanda suka haɗu na tafiyar da ayyukansu. Daga zaɓensu kuma aka tabbatar da su a matsayinsu, wanda wakilin ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi ya tabbatar da su a matsayin nasu.